Hey. Wani bayan ma akan bin layi. Ban gane. Me na gaya ma akan bin layi? Ban gane. Ina gaya magana cewa ba. Gane ba kai. Ina magana kana abu. Ba ka wuce bane. To ware mana to ba ka ware bane. Kama gaban ka. To wai bara Magana ba ka suna min da shi ba ana magana kana abu nan da dawowa. Ka dawowa layin nan. Allah ya isa yasi. Jijjewa. Allah ya isa shege tsinanne. Allah ya isa. ba. Shege tsinanne a zan. Ne. Ya ta yi. Normal. Na ganka cikin wannan yanayi ne. Na ga zai ba ka samu da mutum. Ko dai babe ɗinka ne ta saka da wani. Babe. Wallahi wani dan daba ne dan uwar dan daban nan duk na zo cewa sai ya latsa na a wurin can. Duk na zo cewa sai ya rena mu wayo. Haka ake yi. Dan daba. Wallahi dan daba fa ya dinga faffaɗa ta fa. Aba Allah. Dai ya sai ni duk duniyar ma na tsane ta wallahi. In dai haka ake rayuwa. Haba to kai abokina ai bai kamata ce in daba ne na zaki. Kar ka manta kai namiji ne ba. To ya zan yi. Ko ta baro ba. In je kawai su caka mu wuka. Ka gane? Karka da mu. In dai wannan ne daba wani sarawa ya mutu ya tashi. Akwai wani malami yana nan zai kai ka gurin shi. Ko tun ba. Wallahi abokina idan ya baka magani ko to ina tunanin ko jirgin sama ne ya zo ka tare shi ko jirgin kasa abokina wallahi sai dai kauce ba Kakka fa samun kai fa. kai malamin ne yana ta wajen kwari idan ya ma magani ko kamar an shaka kawar ke ni na To mu je kawai. ba ya kamata ita na ɗin to saboda Ai ya ci uwar gayen nan wallahi. Kai ka ji matsala mai yanzu. In ji wannan matsalar ce kun riga kun samu. Aljani kunkum! Ina so in ga maganin na yanzu nan. Ba tare da ɓata lokaci ba. Ai mu maganar da muka faɗi cikawa ne. Ba maganar wasa, ku je ku yi shi, ku yi wasa da maganin nan. Ku rike shi. Ku tafi da baya. To ka mun gode. Ku tafi da baya. Mun gode, mun gode. Da baya ake fita, baya fita ta gaba. Ku kiyaye. Ha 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 ha. Into ku taka mana abu. Akwai ajiyar ma wurin nan ku ba hankali. to an wa kowa ba ba kowa Barkan ku da zuwa. Da ku na samari. boka abin da ya kawo mu dama abokina ne maganin nan da ka taba ba mawa wannan dan daban nan goje kambun baka da kau dabara da sagau shine yake so ka bashi Inda wannan ne kun samu. Kun zo wajen mahaɗinta. Da hannun hagu za ka karɓa da hannun dama. Kar kai wasa da maganinmu. to Ka je ka shafa a jikinka. In dai sanda ne, an wuce wurin. shikenan Ku je da baya. to Ku tafi da baya. to Ba fa abokina na ji daɗin maganin nan wallahi. wallahi ai bokon nan ya sassa ba da magani Ka san me nake tunani? Anya ba zan goga maganin nan ka gwada mun ba? ka ina ai abokina ko ka bari su wayannan da suka samu a tsaman nan Ni ma na fi son in yi su da su. za su gane cewa Ko kai can namiji ne in ba na ci gutsu. wallahi sai ka ci wani gayin da mun Wallahi na ci uwa. ciwo ka musu
wannan zai yi ma amfani da damu da fuska kawai. Nan fa shine ya dawo shine ko yin farmai ma bari ya dawo bari su karo nan ba na gaya ma ban ma gargadi akan uwar kai kake zagi Zagi shi kake yi? ni kake zagi Samas kai. Samas.